alaikum. Na sai ba? Na'am. Mutum yana ji ana ta kiran shi dan Allah. Ina ta kiran ki haka Allah. Wallahi kawai ina cikin. Ya hanya. Ina alhamdulillah. Na san ka dawo da ɗan gajiya da kuma yunwa. Mu je ka fara yin wanka sai ka za ka ci abinci. A'a. Mu je dai in fara cin abincin. Idan na ci abincin daga baya na jin yawan kanku. Mu je dai ka fara yin wanka. Allah ki abin da na ci. Kawai ki abin da na ci ki je ki kawo in fara cin abincin nan. Kin san kin ɗaure kulan da ya kai ina hulata ɗaukan hulata ki ɗauko min hulata lokaci ya riga ya cika wallahi gaba ɗaya na rude wallahi ni na manta ma hulan ma tana kaina kawai tafiya zan yi lokaci ya yi tafiya zan yi Ina za ka? ina zan je tafiya ta ke ina zan je to ado bayar da ne ado bayar malwa Ado bayar ado bayar mawa ta gaci miki ado bayar sinima zai kallon fim ado bayar sinima zan je kallon fim don hawa kula ne to fim don hawa kula fa yau za a haska gashi yanzu lokaci ya riga ya cika da sakan da a cikin wannan kallon na fi so ko numfashi za a yi to in ji shi a kunne na ba na so ne misin din magana daya a cikin wannan shirin saboda na tama ina jiran wannan rana ta zo kuma yanzu na ga time yayi abincin mai ci ba wani abinci wallahi yanzu zan ga miki kallon fim din nan ma ni ya fi mutum abinci dan haka ni yanzu kawai tafiya gani da dama kallon fim din hawa kudu zaka je ka banna gida ka san ni ma irin jami'in da ne ko ina son na kalli fim din nan ko da kuɗi to kin ga gon pipe ne a jikina kuma ba zan yi gundun ba in ɗauke ta in baki ba bari in je in biya yawwa in je in kalla 1000 ne kacal babu wani yawa yawwa amma in kina 500 ɗauko sai in cika miki sai mu je mu kalla kan 500 kacal to ni ko 10,000 kacal in ɗauko in dai kan kallon fim din hawa kudu ne zan ɗauko banda ta na kuma 100 to kallon hawa kudu ya wuce ki kin ga tafiya ta kin ga har minti da a ciki a ya kaji akwai wani kuɗi amma ko kuɗin ce bane da kin sa akwai kuɗin ce farin da Allah dauko su da Allah je kike dauko ki zo mu tafi da Allah muna wasu tayi sauri da Allah ki dauko mayafin nan mu zo mu tafi kikin mafi da zumuɗin zuwa mu je mu kalla shi da Allah da ba sai na fara ɗauki mun faɗa Daddy bayo bane. anti ba yau bane Hawa kun. Shiyan sallah. sannan ake haskawa to ce Dai ka je da zan je da ke saboda me zaki je Umar. Umar ɗan shiro ke so ki gani Eh. ai ko zan kai ki je ki ganshi kina so ki ganshi in ji ba yau bane sai ma gwara
ta ma rike ranar da za a haska ma mu mun kasa rike rana